Allah sarki soyayya tana da daɗi har in kai dace. Allah haɗa mu da masoyanmu na gaskiya. Hey, AI. No, AI. Masoyiya ta waye na kira ba za ki amsa ba. Na baki soyayya na gaskiya kin ci amana ta. Masoyiya ta waye na kira ba za ki amsa ba. Na baki soyayya na gaskiya kin ci amana ta. Lokacin da ni na baki zuciyata, na so a ce ki zan matata. Ni na baki amanata, amma kin ci amanata. Kin fi so ki auro dan tata, so ki zauna ki ji ni yan mata. A rayuwa kar ki zan mai wauta, har abada ban manta yan mata. Tunda yau kun sa ni cikin cuta. Bari kuka haƙuri ne magani. Kukan da kake kan soyayya ba shi da amfani. Kai haƙuri a cikin rayuwa khairi za ka gani. Rayuwar duniya kama tudini tudani. Wanda ya cuce ka kan ya mace sai ya gani. Ka faɗa wa rabbani, karkace za ka rama ya ziga ka shaitani. Fasbir wa ma sabruka illa billah. Kar ka damu najibullah, nayi haƙuri na bar wa Allah. Zan yi haƙuri da duk wahala, zan yi haƙuri da duk matsala. Na rike sunnar manzan Allah, dan Amina dan Abdallah. Ya Rabbi Allah amshi roƙona, ni ma ka bani mai sona. Ya Rabbi Allah amshi roƙona, ni ma ka bani mai sona. To mun ta zan uwar ƴaƴana, mu zauna har a aljanna. Hey, la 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 la. Hey, masoyiya ta waye na kira ba za ki amsa ba. Na baki soyayya na gaskiya kin ci amana ta. Masoyiya ta waye na kira ba za ki amsa ba. Na baki soyayya na gaskiya kin ci amana ta. Yeah, drama boy BLY Najib Majanun Madina Al-Hausawi. This is how we do. Let's go like this, come on.